ubangiji na su dariya kowace rana. Wasallimu Allahumma alayhimun taslima wa lana salatani ajarana. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأنت براني ببراتي مما نبي. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم من زنى الله صلى الله عليه وسلم يا فدا نوي بسرعة تبدأ بانغنوبا واسمتاني أتاري دسو akwai bulale murtuka kamar jelar saniya suna dukan mutane da ita tufatattu masu tufafi mai tsaraici bayyana lalaurar masu karkatarwa masu tabbatarwa batattu kawunan su kamar karkataccen dozan matir kumani ma'ana rakumi mai tozo biyu ba za su shiga aljanna ba ba za su shafi kamshinta ba. Hakika samun kamshin aljanna tafiyar shekara 40 ne. Musulmi ne ya rawaito. Wa sallamu Allahumma alayhim taslima wa abulana fi salati alayhim ajran azima. Masha Allah, tabarakallah, Allah ya rufa albarka. Salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa anta barani bi barati Allah sallallahu alaihi wasallam idan ka gamu da abokin baba sai ka ce Allahumma inni naj'al fi nuru ma wa uzu bika min shar wa sallim Allahumma alayhi tasbih wa qulana bi salati alayhi ajran barakallah fiik. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa anta barani bi barati mimma anabi. An karbo daga Abbas Allah ya kare da a gare shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da za a ba mutane abin da'awarsu da sun yi da'awa da dukiyoyin mutane sai dai cewa shaida tana ga wanda ya musu tambaya tana ga wanda ya kai kara. Bukari ne ya rawaito. wa sallam Allahumma alayhim taslima wa fulana bi salati alayhim ajran azim. Daga Annabi sallallahu alaihi
to gaba zan dauko ba a ina za a sashi a ina za a sashi ana yawa kayan sun yi so dama su nake ta jira wallahi da shi mun yi magana da mutane zan ba su kuma har yanzu ba su ƙara so mun yi magana ma da Alhaji Nasiru akan maganar kayan ina so su zo su karba amma ba su samu damar zuwa ba su kuma da goma sun damu da cewa ba su kayan sai fada suke yi a'a na ji ya ki shigo Alhaji, ai ka san wasu mai da wancan sai wannan. Ni ba Alhaji ne ce wannan maganar da muka yi da kai ta kuɗin da za ka bani. Ka ga fasaji a bare masu fara business. Na manta wallahi. Ina jin kuɗin ba za su wuce miliyan ɗaya ko? Dubu ɗari takwas ne. To shi kenan ba damuwa in na fita ko da transfer ne sai ne nake. Nam shi kenan. Mom na dawo. Ke? Me aka laki wani shigo mom na dawo? Ba ki ganni ba? Kawai za ki shigo ki wannan maganar? Da abin da nake ga miki dama ba kya ji? Dan ina ji wallahi daga makaranta. Kinga. Dama haka kika je makaranta kika koya? Ni maganar da nake ga miki kenan ba kya saurara ta. Ko? A'a wallahi dan ba haka ba. To, Alhaji, daga wannan maganar za ka rike ta da fada ya kamata a bi ta da hankali ba da wasu. Dama fa na gane cewa ke kike daure mata gindin ta komai. Dukkan abin da nake gaya mata ba ta ji. Daga na shirya ta tana ina fita sai ki ba ta. Shi ke ni na san me zan fito ga wannan abin. Wallahi dan ya masa haba aini ba ya riga mace na san ya amma a cikin abin da nake ba ya dan ya ba idan ne ba sai ka bi da sai ka yi sai kawai ka shi ke lafiya kai sabon ki dauka ki ta auta na Allah mo I love you so much Kamu wannan abu. Da saba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. ana kana sanin ka da dawo Ana tarar da sallama tun da su babu mai amsawa wannan wani irin rashin mutunci ne. ana cikin kai ba an samu ka ba ka san ba na kusa ina daki ne ina dan gyare gyare Ni ba ma wannan ba. Da komai rago farau dina in sha dan yau yadda ya fita ma haka na dawo. Wai misalin kowa kansa ya sani ba ga shugabanni ba. Kai wallahi da ƙawon alƙiyama a hannuna ke. Tun na busa kowa ya wuce huta. Abba malin ne yayi zafi ka san komai yayi zafi maganin sa Allah abu ina manta da masu karɓar wuta suka zo karɓar kuɗi su ce idan suka dawo ba su ba za su yi Su ina fara haka suke dama. Duk ƙarshen wata sai a zo a ce in ka kuɗin wuta kuɗin wuta. To, wani su zo su ɗauki ma wani su zo su haɗa ta su gudun tsirata a je a watsa a teku. Salamu alaikum baba mun da A
albarka sanin da zuwa sanin da zuwa da fatan dai an yi karatun an dade lafiya ko ai ka ga mun dawo lafiya da mun karɓa da aka aiko da wata guda ake da an ya kun ce uku mu kai ba kan mu ƙara zuwa har sai da to tsawon wannan kun irin ɗan rangwata wannan ba sa yi kun ce zama ki a gida tun da dama ba ni da kuɗi duk lokacin da na samu sai ki koma ki zama ki huta tun daga hajiya sai ta dinga taɓa miki da ɗamarmar ko kina zuwa kina sai da ita idan mun da kuɗin sai ki je ki bata Madina. ba ba da yana shiga ciki to shiga ɗaya albarka ma'anar aure a musulunci wannan makaranta ta shirya wannan ma'adasa ba don komai ba sai dan da yawa za ka ga cewa auren ake yi aure kawai wani ma an ka tambaye shi me auren ya kaza kawai shi ne ya ga ana ishi ma ce ba ne أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله ما سوى رسولنا عائشة malamaina yan uwana dalibai iyayena yayyena ƙannena maza da mata assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kamar yadda kuka sani masu sauraro wannan makaranta mai albarka ta saba gabatar da muhadarsa yau ma ta zo da wata